misali tsakanin ku da iyalan ku da ku samu lokacin da aka fara wannan daman zai fi rinjayuwa ga jikin mata, kuma haka ma ɗan mutum namiji zai iya taimaka maka ga lafiyarka. Saboda a lokacin da aka gama mata da aka samu ta sauran release lokaci minti biyu wanda aka ce minti 5 ba ka samu ka ga releasing ya kawo, kuma ka ga abubuwan ba shi ne kyautatawa ba. Zan samu ita ma ka bari ta yi release ta kawo ta samu kwanciyar hankali da natsuwa. To nazari da bincike da muka tabbatar da akwai matsalolin da suke haifar da haka, saboda su mata ba kowanne da kaza ko wanda suke saurin kawowa, ko kuma lokacin kuma mafi yawanci mazan sun fi saurin kawowa. Lokacin da za ka kawo lokacin ita ba ta gama kawowa ba, sai ka samu ka biya buƙatar kanka, shikenan sai ka bata ka ja samu wasu matsaloli suna haifuwa daban. To gujin hakan shine muka wani dogon binciken nazari muka ce an ba sauran fa'ida da sai amfani da ita. Insha Allah kan matsalar nan da a samu sauƙi kuma da yi nasara 100%. Abubuwan da aka nema abubuwa ne masu sauƙi wanda ba su da wahala, shine muka zama da su da yardar Allah. Na farko dai dukkanin a cikin nan kowa da ya sanin aya, na biyu kowa ya san kanamfari, na uku kowa ya san kwakwa, na hudu kuma kowa ya san dibino ko. To in ka samu abubuwan guda hudu, to insha Allah ka samu maganin da ake magance matsalolinki a kan karancin ni'ima da wannan kuma duk yana ƙarawa jin daɗin sauran makamantan abubuwa daban-daban da yardar Allah. Wannan sirri ne mujarrabi da sauran al'umma sun jarraba kuma sun yi amfani da shi, kuma mutane da sun mana godiya da alheri kuma sun mana addu'o'i na alheri. Shi ne ya kamata mu ce za su ba da shi ma gudunmawa a duniya domin su ma al'umma sun yi su amfana baki ɗaya ta wannan hanya mai albarka. Allah taimake mu yau musa daga naku Ishaqa mai annabi ya sana. To ga abubuwan da ka nema ka haɗa. Na farko in kika samu busasshen dibino, in kika samu busasshiyar kwakwa, haka kika samu kanamfari, kika samu busasshiyar aya, duk wanne ka same su ka tabbata ka samu dibinon busasshe sai ka niƙa shi ka tabbata ya zama gari. Haka zalika ka samu ayan nan ka niƙa ta ita ma ta zama gari. Haka zalika in ka samu kanamfarin nan ka samu misalin cokali guda. Haka zalika shi ma kwakwa ɗin sai ka samu kamar haka. Don ka same su yanzu misali ka samu aya gwangwami ɗaya, haka ka samu dibino shi ma gwangwami ɗaya. Haka kwakwa ɗin ma kwakwar ku tuna ba kusan ba asalin kwakwa da ake amfani da ita ba ta mai ruwa ba, a'a kwakwa ta manja wanda ake samu za ka samu na sai da ita ƙauyuka daban-daban, kuma dukkan tsofin 'yan kasuwa ka samu sa sai da ita. Inda za ka iya samun ta birni da ƙauye sai ka same ta ka tabbata ita ma ka fasa ɓawon ka samu asalin ƙwayan cikin da ka samu busasshen sa, sai ka samu gun da ake niƙawa shi ma niƙa mashi. In ka samu wannan haka na ce kwakwa ita ma garinta, dibino garinta, kanamfari sannan aya, to duk wanda ka samu busasshen sa shi za ka amfani da su. Haka misali ka samu dibino gwangwami guda, haka aya gwangwami guda, haka kwakwa gwangwami guda, haka kanamfari shi kuma misalin cokali guda. Duk wanda ka samu garin sa ya kada shi guda, yan kada shi guda sai gauraya sai ka da lutunan sa, ko kuma ce ki da lutunan ki shi hakuri da lutun da shi. Yake samu zuma yake zuba misalin cokali guda, yake haɗa ki gauraya yake zuba yake na sha sau ɗaya a rana misalin cokali ɗaya. Hakan bayan zuma yake samu madara ta ruwa yake zuba misalin cokali guda yake gauraya sai ki sha. Yake ba nan da sati guda ko sati biyu ba ke da kike sha ma shi ne mijin naki da yake kuke mana aure da shi ma insha Allah zai samu canji za ki gani, kuma ke ma nan da sati za ki ga komai is normal, za ki samu biyan bukata kuma yana ƙara lafiya ga dukkanin jikinki. Shi ma haka mijin naki zai ƙara masa lafiya mai lafiya da baki taɓa tsammani na sha. To yanzu muka samu hali za mu iya bada ɗaya daga cikin kashi uku, ko kuma duk da yake buƙatar bigiyar lambar wayar mu kai tsaye don ba shi abubuwan da ya amfani da su da biyan magance wani matsala ta istimna'i nan. Saboda Allah gaskiya maza za su shiga wannan halin da mafi yawanci wasu suna aikatawa don ba suna gujewa don kar su yi zina. Gaskiya haka ne, amma kuma ciwo da abu ne da ba shi da alfanu, yake da mummunan illa ga wanda bai sani ba kuma ga wanda ya sani.
To ga abubuwan za a bi amma magance. Na farko za ka iya samun da ƙirya, sassaƙen ƙirya. Na biyu kuma za ka iya samun sassaƙen ɓaure. Na uku akwai wasu ciyawa, za ka nemi sassaƙen saiwar zogala. Sannan akwai wani ciyawa da ake ce masa kifaɗi, shi ma za ka iya samun sa, shi ma sassaƙensa. Ai ciyawa ganye ce, ta ganin ciyawa yana ɗebe ta sai ka daka shi ka niƙa shi, sai ka samu kana sha ruwan ɗumi na tsawon wani lokaci. To amma sharadi na farko dai ba shan bane kana maganin ba. Akwai wanda aka ta amfani da shi in dai ba na yi ba ko maganin ya fara yake jikinka, za ka koma gidan jiya, ba zai jima ba kuma zai samu a jikinka ba. Sha ta farko da mutum ya yi ƙoƙari ya bari ya tuba kuma ci gaba da addu'a, kuma kan haka kuma Allah tsare mu ya daina ƙoƙarin aikata wani mummunan al'ada da yake ganin kamar alfanu ne ko a gare shi ko ci gaba ne. Da fatan da mutane za su kiyaye da aikata wannan istimna'i ɗin, sai yana da illoli da yawa wani ma mun taƙaita faɗan illolinsu ne. Amma duk wanda yake da matsalar ne ya kira mu kai tsaye don ba shi wanda muke so da addu'o. Sannan kuma da shi wani abun da muka faɗa ɗin ya ƙoƙari ya haɗa, zai ga alfanunsa. Zai ga alfanunsa kuma zai ga amfaninsa. Muna ganin da mu dakata, ba ka mutum ya manta da yin subscribe don da ƙararrawa, sai inda ya sha ga sauran al'ummar musulmi da yin yawa na bara masalati ga masu tambaya su yi mai da kuma sakshan, sannan su sha ka sai bauta al'ummar musulmi su masu sha. Ina ga an ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa, haka zalika ku baɗa mana like, ku saburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Kai kenan.